saboda ya inganta a hadisi kudisi Allah ya ce wato yabun adama uridu ma uridu wa turidu ma turidu fa in sallamtani fi ma uridu as'abtuka fi ma turidu wa in nazatani fi ma uridu at'abtuka fi ma turidu wa la yakunu illa ma uridu wata ruwaya kuma ta short kawai Allah ya ce ibn adama uridu ma uridu wa turidu ma turidu wa la yakunu illa ma uridu kana nufin abin da kake nufi ni ma Allah kuma ina nufin abin da nake nufi in ka miƙan wuya ba kai jayayya da ni ba cikin abin da nake nufi to zan taimake ka kai ma cikin abin da kake nufi nan gaba amma yanzu dai wanda nake nufin ne zai kasance in ko kai jayayya da ni kai dan Allah cikin abin da nake nufi to zan wahalar da kai cikin abin da kake nufi din maso kake karuwa ne samu ba sai kai to za ko ka sha wahala sannan wala yakunu illa ma uridu sai abin da nake so zai kasance wa ma tasha'una illa an yasha Allah shi sa yana daga cikin imani ga abin da Allah yayi kawai bawaye bi amma duk ka ga wani abu kace baka yarda ba ko kana jin haushi Allah yayi wani abu kamar yadda kafiran nan na maka su ne ga su nan masu hasada suke jin haushin annabta suke jin haushin alqur'ani dan me aka ba duk sun san gaskiya ne komai amma dan me isa ba su aka ba ba an ki a ba ku an ki ai shake lalata ce to wannan musibar har musulmin yanzu ta kira buwa da mu sai kaga wani gani yake sai shi shine dan wani to ina ruwan Allah